action. Au idan kun isa jarumai ku tsallako iyaka ku dawo nan mana. Idan kun shiga jarumai ku tsallako ku dawo iyaka. Kuma idan kun isa jarumai ku tsallako iyaka ku zo nan mana. Sai Jauro ka ce shikenan idan kere na yawo zabo ma yana yawo wata ran za a haɗu. Shikenan idan kere na yawo zabo na yawo wata rana za su haɗu. Sadiya budurwa ta ce ka tambaya ka ji samari uku na kashe a dalilinta. Sawun ka daga sama sosai. Sadiya budurwa ta ce ka tambaya ka ji samari uku na kashe a dalilinta. Ka tambaya ka ji Sadiya budurwa ta ce mutum uku na kashe a kanta. Kuma tsautsayin ajali ne ya kawo. Kuma na san tsautsayin ajali ne ya kawo ku wannan gari. To Bashir sai ya ce kai jahili ai babu mai kashewa da rayawa face Allah. Yanzu na fara son Sadiyar taka kai duk abin da za ka iya. Sai Jauro ya fusata ya yunkura zai ketare iyaka sai yan uwansa samarin su rike shi. Yanzu on action on action zaka fusata ka ce zaka hau sai ku rike shi sai ku janye shi ku juya ku koma ku can. To mu je rolling action. In kere na yawo zabo na yawo wata rana za a haɗu.